ta'ala barakatuhu matsayin ya kuke dai da fatan kowa da lafiya ko ya yau kuma yau a cikin bidiyon za mu kawo muku fim mai suna da sabi idan gai bako ne har ka biyo har karshen bidiyo ga yadda muke yi. Yau ma akwai sanarwa ta group din. Yauwa wannan shine group din. Idan kana bukatar fina-finai sai ka dauka lambobin nan sai ka yi mana magana ta WhatsApp mu kuma za mu amsa adadin kuɗin da za ka biya za mu hada ma. Yauwa idan kana bukatar fim kowane fim akwai ko series ko complete kake bukata za ku samu shi ba tare da bata lokaci ba. Yauwa ga lambobi nan guda uku ko sai ka dauka ka yi magana da wannan lambobin. Insha Allah za mu baka amsa da adadin kuɗin da za ka biya. Yauwa mu je cikin bidiyon mu. Kar ku manta wannan shine lambobin. Yauwa kamar haka za mu shiga YouTube. Yauwa idan kai bako ne nan za ka yi min subscribe, nan kuma ka yi mini like, nan kuma ka yi mini share zuwa ko group ko abokanka su masu amfana. Misali za ka taba sunan bidiyon kamar haka. Wannan shine link din kamar haka za ka taba. Idan ka danna zai kai ga Google Chrome. Yauwa idan kallo kake bukata nan za ka taba nan za ka taba kuma download kake bukata nan za ka taba. Yauwa in ka danna nan insha Allah za ka gan shi akan wayanka. Za ka yi kallo cikin sauki ba tare da bata lokaci ba. Yauwa bidiyon mu nan za mu tsaya sai Allah ya kara mu bidiyon mu na gaba. Ina muku fatan alheri.